ba shi kaya ya sayi doya buhu 30 ya auna masa a jirge tashi ya tafi ya zauna a cikin gari yana sayar da kaya yana tambayar labari. Doya ta ƙare ya aiko masa har yanzu dai bai ga yaro ba, amma ya aiko da wata doyar. Aka sake aika masa da buhu 50. Ran nan ya fita garin ya ɗauko doya a tasha sai suka haɗu da Kyauta cikin fursuna za su tafi aiki. Da dai Kyauta ya ganshi sai ya ɗauke kansa, sai yaron ya magana da direban suka gaisuwa, ya faɗa masa ya ga ɗaya daga cikin fursunan can ɗan mai gidansa ne a Galma. Ya rabu da gida shekaru da yawa. Direba ya kira Kyauta ya ce ga yaron ubanka. Ya zo suka gaisuwa ya tambaye shi labarin gida da uwatarsa. Yaron ya ce masa sauran watan ka nawa? Ya ce saura 6. Ashe sauran watansa ɗaya kaɗai ya fita. Yaro ya kawo 'yan kuɗi ya sunna direban ya kawo kuma ya ba Kyauta suka tafi wurin aiki. Yaron kuma ya tafi tasha ya ɗauko doya. Ko yaushe idan ya so ganin Kyauta sai ya zo ya tsaya kan hanya in za su wuce su gaisuwa. Sai ya rubuta takarda ya aika Malam Shehu ya ga Kyauta shi da shi har sun yi magana. Sauran watansa 6 a kwance shi. Ashe yaron bai san an kwance Kyauta ba. Sai ran ya tafi hanya inda ya saba ganin sa. Da ya ga direban ya ce ina Kyauta yau? An yi canjin sa ne a nan. Direba ya ce an sake shi jiya. Ni ma ta nake ya nemi inda kake yazo. Ya ce wallahi ban gan shi ba. Nan da na ya koma gida ya shirya kayansa ya koma Galma. Ya faɗa mai gidansa irin ɓadda sawun da ya masa. An sake shi amma ba wanda ya san inda yi. Kyauta da fitarsa daga fursuna sai ya haɗu da wani ɓarawo sunansa Dogon Yaro. Ya ce zai shiga jirgi zuwa Ikko domin ko shi can yake zama. Kyauta ya ce masa dalili su tafi tare ga wuri, amma bai taɓa zuwa can ba sai dai labari. Ɓarawon ya biya masa kuɗi suka shiga jirgi sai Ikko, suka yi zaman sa Ikko. Idan Allah ya masa sa'a suka yi sata, Dogon Yaro ya ba Kyauta ya kawo tudu ya ɓatar da shi ya kawo masa kuɗi. Haka dai suke har Kyauta da kansa ya zama kuntukurmin ɓarawo. Ya shiga tambayen magunguna na sata har kai samu. Su biyu suka zama mashuhuran ɓaraya Ikko da kuma Ketare. Wata rana daga Ankara suka rinkuma wata kasaitacciyar sata suka gudo, aka neme su ba a same su ba. Suka nawo tudu suka zauna suna ta nasu nishadi. Aka yi ta neman su ko ina ba wanda ya ji labarin su. Su kuwa da suka zo suka ki zama cikin kowanne gari sai suka tafi suka samu kungurmin daji suka zauna can. Sai su kwarari gari su yi sata su komo su zaman su. Ba abin da ya sha musu kai. Da dai abin ya dama Malam Shehu ya rasa yadda zai zuciyarsa ta huce. Yana zaman bakin ciki da faduwa gaba kowace sa'a. Domin bai san labarin da wata rana za a kawo masa ba. Gashi cikin gari yana ma kunyar fita waje, ya ga mutane sun hada kai. Sai ya zaci sun ɗansa suke. Kuma idan ya wuce za shi wani wuri ya ga taron yara. Sai ya kaddara sun ɗansa suke suna cewa ga uban ɓarawon ne yana zuwa. Idan ya gamu da wani mutum a hanya wanda ya san labarin ɗansa sai ya kawo da fuska, baya yarda su haɗa ido. Har ya zama dai ya daina fita waje saboda kunya, yana zaune cikin gida kurum sai zulumi. Zainabu kuma a cikin gida ba ta da kwanciyar rai, domin idan magana ko ta zafi ko ba ta zafi ba ta haɗa ta da kishiyoyinta, sai su rika mata gori da habaice cewa irin auren kenan har a je a auro wadda za ta haifi mugun ɗa. Da haihuwar ɓarawo gwammaɓari, kullum sai ta bingire da kuka ta rasa abin da ke mata daɗi duk ta kare. Haran nan ta je wurin mai gidanta ta ce masa irin ta kenan dai, ina ki ka tilasta min, to ga abin da ya ja mana. Da na tara sani da Allah, na aure ka haka al'amari zai juya, ko da wasa ba na fara ba. A gwamman faɗa ruwan mutu ba, raina mai daɗa mu. Saura Allah shine mai sa kai ya tsakani na da kai. Wannan magana ta dadbata Malam Shehu zuciya, har ya zama babban muradinsa ne ya baggarinsa da gidansa da dukkan abin da ya mallaka. Ya tafi wata ƙasa inda ba a san shi ba ya zaman sa dare a kwance. Sai ran ne kira Zainabu su biyu ya ce mata abin da yasa ne kiran ki, irin maganganun nan da kike min sun shiga raina. Ke a ganin ki abin nan da mutane suke faɗi akan mu bai dame ni ba ko? To zan ga miki na yi shawara a raina zan fita wannan gari in bar komai da komai in yi tafiya ta wata ƙasa inda ba a san da ba, in zauna lafiya zaki. Tace ni Zainabu ba zan ban mahaifata ba in tafi wani wuri in zauna. Idan kai dai za ka sai wata rana. Tace ashe wato har zaman garin nan da ake miki da ba ki son barin sa. Baki sane ba idan na tashi dukkan surutan nan da ake mana akan ki kade za su kare.
har ma a rika kiranki mai bakin kashi saboda ke mijinki ya daura ya bar dukiyarsa da gidansa. Tace komai aka zo a kira ni kai ka ja mun. Yayyayi da ita da kireciyo kanta ta yadda, amma ya faɗa mata zai ga jama'a zai tafi haji ne dan kada a gane. Sai ran ya tara matansa duka ya ce musu na yi niyya zan tafi haji amma da Zainabu kaɗai zan tafi, ku yi hakuri har Allah ya saki tara mu. Ya kawo kuɗi mai yawa da abinci ya bar musu, ya kira babban baransa ya danka masa dukkan sha'anin gidansa, ya sallama da sarki duk cikin yaransa bai tafi da kowa ba. Ya ɗebo guzuri ya lafta jaki ya ɗauki raƙumi ɗaya a Zainabu. Ya tashi mutanen gari suka yi masa rakiya suna mamakin irin fitar da yi. Suka yi ta tafiya kwanci tashi misalin wata biyu. Da ya ga dai ya rabu da inda aka san shi sarai sai ya sauka a wani babban gari ana kiransa Garuje. Garin kuwa masafarta ne kware. Ya tafi wurin sarki ce shi bako ne, yana so sarki ya bashi wurin zama ya zauna, gama ya ga garin wurin ciniki ne. Sarki ya murna da shi kware sai na sunan kai ce Malam Usman. Daga wannan gari ka fito sai nemi wani sunan gari wanda sarkin ma bai taba jin sunansa ba ya faɗi. Sarki ya kawo gida ya bashi, ya zama sa yana ta sana'arsa ta ciniki har ya tara dukiya da dama, ya gyara gidansa kyau. A hankali har arzikin Malam Usman ya kasaita, ya zama shi yake tashin doki a garin sai barori. Ana nan wata rana kyauta da abokinsa dogon yaro suna cikin yawatan su sai suka zo wani kauye kusa da garu da suka sauka. Rannan suka shiga yawo cikin gari sai suka gamu da wani mutum. Suka shiga zance da shi suka ce, "Kai wannan gari yana cike da masu arziki. Ba kamar garinmu ba." Yace, "Ai wannan gari dai alhamdulillah." Suka ce masa, "Mun shige wata kofa gida can mun ga gidan da doguwar katanga an kewaye da gaude." Sai ka ce gidan sarauta. "Gidan wani hakimi ne?" Yace, "Daga wannan waje?" Suka nuna masa. Yace, "A'a ba gidan hakimi bane, na wani mai arziki ne ba ko sunansa Malam Usman. Ai shekarunsa kaɗan ne cikin wannan gari gashi yanzu shi yake tashin doki." Suka ce, "Dan me ya gyara gida haka har ya kakkafa gaude? Mu a garin mu sai gidan sarki zaka ga gaude. Ko yana tsoron barayi ne?" Yace, "Kun sani shi mai arziki ne. Na ji ma an ce wanda ya zancen barawo cikin yaransa ko masu zuwa gidansa ba su ganin fuska a gare shi." Suka ce, "Watakila an taɓa masa sata ne. Za mu tafi mai sayayya." Suka kama hanyar su suka zaga suka koma ta gidan Malam Usman, suna ta shawagi suna duban gidan. Da suka zazzaga sai suka kama hanyar su suka ce da junansu, "Kai wannan gida idan Allah ya ba mu sa'a za mu kwashi dukiya. Idan dai barayi yake gudu yasa ya gyara gidansa haka, ta ku gamu da su."